alkawarin da mutum zai yi kamar a lokacin siyasa cewa a zo a raba mutum kuɗi a ce amma fa tunda na baka kuɗi zaka jefa min ƙuri'a to dole ne ka cika wannan alkawarin. Na sha faɗa muku cewa ni a aƙidata a fahimtata wadda tsakanina da ubangiji na har yanzu ina ganin ban yi laifi ba ko ban gano cewa na yi kuskure akan fatawata ba. Duk ɗan siyasan da ya zo ya raba maka kuɗi kar ka mayar ka karba, inna ma huwa rizqun saqahu Allahu ilaik. Arziki ne Allah ya koro maka kana gida, fa kuluhu hani'an mari'a. Ku ci a huce babu komai akan ku. Amma wallahi idan ka san azzalimi ne ka zai ka zabe shi, billahi allazi sai Allah ya tambaye ka ranar tashin kiyama dan ka goyi bayan zalunci. Ka karba kudin ka cinye, ka zabi wanda zai adalci, ka zabi wanda zai daidai. Wannan shine wayewa a cikin siyasa. Amma ka zama ba gidaje kawai wani zo dauki kudin ka ya sata kuma ya baka kuma ka je ka jefa masa ƙuri'a kuma ka san zai sata kuma ka san zai ba zai daidai ba. Wai roƙon sa kai ba kana gida bai kawo maka abinda manzon Allah ya hana roƙo da zalama. Ka je ka yi ƙarya, ka san akwai irin karnukan farautan siyasa sai su je su dauki bus sai su kota da mutane kamar bus biyu ko uku sai su tafi Gamman House. Ba na nufin Gamman House din Borno, Gamman House akwai ina Gamman House ko su je gidan wani babban dan siyasa shi dama bai san su ba, dama sun sa wani yayi rawani a cikin su ko in bai rawani ba